أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. bayan haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin suratul nisa kuma za mu tashi insha Allah aya ta 114 mu kammala ta aran sai mu ci gaba insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. أنا تجيني لا خير في كثير من نجواهم ba alkhairi a cikin mafi yawan ganawa da suke jiya mun yi bayanin ganawa yauwa malamai sun saba akan ganawa ita kanta. Shin ka gana mutum biyu a bayyane ko a asirce ko kuma mutane uku ko fiye da uku a bayyane ko a asirce shine ganawa ko ko a kai wato wannan ganawa da za a yi haɗuwar da za a yi shi a ɓoye shine sabanin malamai anan. Illa man amara bi sadakatin, sai wanda ya umarni da ayi sadaka au ma'rufin ko kuma wato abin alkhairi, abin da aka sani na alkhairi shi ma mun yi bayanin sa. Au islahin bainan nasi, ko kuma kyautatawa, gyara tsakanin mutane. Ina ji nan za mu tashi a ran islahin bainan nas. Yawa shi kuma wannan abu ne gamamme a cikin duk abin da ake kira islah tsakanin mutane. Yawwa kila yana yiwa fiddima a cikin jine ne, wani ya raunata wani ko ya kashe wani ko kaza, ai kokarin daidaitawa. Haka ma yana yiwa fil amwal, a cikin dukiyoyi, sha'anin dukiya ya hada mutane, wani kasuwanci, wani rance, bashi, yani wani kaza sai zama ba a samu jittuwa ba, bai iya biya cikin lokaci ba, ko kuma ittifaƙin da aka yi wajen kasuwanci tsakanin wani da wani ko su wani an samu akasi, abinda Hausa suke cewa akasi, an samu akasi. Yau to a shiga a daidaita, kar a bari abubuwan su lallace. Ko kuma al'arad, mutunci, yau abin ya shafi mutunci da mutane, to shi ma mutunci kar a bari ya zube, a yi ƙoƙari a daidaita. Kuma duka wannan ana yin sa ne domin Allah, wato ba domin wani ba, ko kuma domin neman suna, ko kuma domin neman girma a ce ai wani babban mutum ne yana kaza. Yau shi ma hadari ne, dole sai an yi taka tsantsan. Kar mutum Allah ya bashi wannan ni'imar, ya hore masa, mutane suna girmama shi, wannan ya bashi dama, irin duk abin da ya faru akan zo wajensa a daidaita, ko shi ya nemo wani da wani ku zo kuma su zo kuma a daidaita. Kaga wannan wata daraja ce Allah ya bashi. To kada ya dauki wannan ya rinka irin ji da kai cewa ai shi wani abu ne tsakanin abin al'umma, shi ma ba a wannan. Ya zo a cikin khabar annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kalamun ibn adam kulluhu alaihi, maganganun dan adam duk waɗanda zai yi duka alaihi ne, a kansa ne. Duk maganganun da mutum zai yi to nauyi ne a kansa, shine ma'ana alaihi, nauyi ne a kansa. Me yasa ya zama nauyi a kansa? Domin magana ce ta riga ta fito, tunda ta fito sai Allah ya hisabi a kanta.
so kenan duk maganar da mutum zai yi sai an tambaye shi wannan maganar, sai ya sake mai sai ya tabbatar da ita gaban abin nan a gaban ubangiji ranar tashin alkiyama. So kaga kenan duk maganar da zai yi, duk kalimar da zai hurta nauyi ne a kansa. Yau kaga kenan ma'anarsa shine wato mutum ya sa wa kansa mai ragwama linzami na maganganu, kar ya zama koyaushe zai ki ba labari, koyaushe kaza, wannan ba daidai bane ba. To shine duk wata magana ta dan adam nauyi ne a kansa, yawwa nauyi ne a kansa, illa ma kana min amrin bi ma'rufin, sai in maganan nan da zai yi umarni ne da aka aikata aikin alkhairi, ta wannan irin wannan maganin hiya lahu, fa'ida ne, baiwa ne, lada ne gare shi. Au nahayin an munkarin, ko kuma cewa a'a kada aikata kaza ba daidai bane, ya hana munkar, to shi ma wannan lada ne a wajensa. Au zikirin lillahi, ko ambatan Allah. Wannan abubuwan guda uku, al'amur bil ma'ruf, annahyu anil munkar, zikru lillahi. Yau ambatan Allah ya zama magana da zaka hurta ambatan Allah ne. Yau ambatan Allah ba dole yana nufin ambatan Allah subhanallah alhamdulillah kaza, yana nufin haka. Yau amma dai ma'ana duk maganar da za ka yi akwai Allah a ciki. Yau akwai tunatarwa a ciki, akwai wa'azi a ciki, akwai kaza a ciki, akwai ilimi wanda ya ji ka zai ilmantu a ciki. Duk wannan ambatan Allah ne. Ina fata ana fahimta. Amma yace wa amma man talabar riya, wanda ya nemi riya, yana yi ne don a ce yayi, don a sani. Wa tarabbus ko shugabanci, a ce ai kaza ne, ai karɓaɓɓe ne, ai wannan fala yanalu thawab, ba zai samu lada ba, zai tashi zero ne. In ma ya tashi zero yayi sa'a, ko ba haka ba? Yayi sa'a, domin laifi ne ai, laifi yayi. Shi kuma duk wanda yayi laifi akwai zunubi akan wannan laifin. Wato kenan ba za a kyale shi ya tashi haka kurun ba, a'a yayi laifi kuma sai Allah ya hukunta shi da wannan laifi. Allah ya gafarta mana. To sannan arama an rawaito daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, lahu kare yake cewa man aslaha bayna sunaini, duk wanda ya daidaita tsakanin mutane guda biyu, atahu Allah bi kulli kalimatin ittiqu raqaba, Allah zai bashi ladar wanda ya yanta wuya, ya yanta bawa ko baiwa fi sabilillah, to Allah zai bashi wannan ladar bi kulli kalimatin, da kowace kalima ya hurta wajen daidaita su. Kaga kenan in ma surutu ne to ga inda za ka yi ta yi wajen daidaitawa, alaisa kazalika, domin kowace kalima kai, kowace kalima yace kowace kalima, to Allah zai baka ladar wanda ya yanta bawa ko baiwa. To kaga sai kai ta yi ku ji tsoron Allah, ba haka ake, sai kai ta jawo hadisai da kaza don dai ka yawaita kalmominka. Ana fahimta ai ko? Ka yawaita kalmominka, amma ba kalmomi haka can surutu haka wanda abin. Wani lokaci zaka samu ma surutun bai da ma'ana, wani lokaci zaka samu surutun ko an gane ko ba gane ba, cin naman waɗansu ne, yi da waɗansu ne, to ba shi ake nufi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, yace ala adulluka ala sadaqatin yuhibbuha Allahu wa rasuluhu, ko kana so in nuna ma wata sadaka wadda ke wannan sadaka Allah yana son ta, haka ma manzon Allah yana son wannan sadaka? Kamar ya ce ya Rasulullah, ya ce tuslihu baina unasin, ka daidaita tsakanin mutane, tuslihu baina unasin, ka daidaita, ka shirya tsakanin mutane, iza tafasadu tafa'alu, iza tafasadu, idan suka ɓaci, al'amuran suka lallace, to ka daidaita tsakaninsu. Wa tuqarriba bainahum, kuma ka kusantar da abin da ke tsakaninsu, kusantar da su, iza taba'adu, idan suka nisanta, wannan yayi nan wannan yayi nan, sai ka jawo su, ka dawo da su akan hanya, su daidaita. Ana fahimta ai ko? To shine yace wannan sadakar in ka yi ta, to sadaka ce wadda Allah yake santa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake santa. To kenan
daidaita mutane, daidaita 'yan uwa idan wani abu ya shiga, to sadaka ce wadda Allah ke so kuma manzansa sallallahu alaihi wasallama yake so. Al-Imam al-Auza'i yace ma khutuwatun ahabbu ila Allah azza wa jalla min khutuwatin fi islah zati al-bayn. Ba wani zambiya tako khutuwa mutum ya taka wadda Allah yake so ahabbu ila Allah azza wa jalla daga taka ka je ka daidaita waɗansu mutane guda biyu. Ba wani tako, ba wani zambiya, abin da ke kira zambiya wadda Allah ke so fiye da wannan. Ka taka ka je ka daidaita mutane wanda al'amuransu abin nan shiga halin gagani ka yi. So kaga kenan ba ma wai ka daidaita ba, a'a taka wadda za ka yi, kamar takawa zuwa masallaci ne aiko? Mutumin da ya fito daga gidansa, kana fito tun daga cikin gidanka inda ka baro har zuwa masallaci za ka je jam'i, za ka je sallah. Kowane tako da kai daraja, kowane tako da kai daraja. Haka ma in ka taka wannan shi kuma Allah ya kankare ma mai zunubi, khati'a. Ana fahimta? To shi ma irin wancan. To na, to abinda al-Imam al-Auza'i ya fada kenan. Wa man aslaha ya ci gaba da cewa wa man aslaha bayna sunaini, duk wanda ya daidaita tsakanin mutane guda biyu, kataballahu lahu bara'atan minan nari. Allah ya rubuta masa kubuta daga wuta. Bara'a minan nar. Allah ya rubuta masa kubuta daga wuta. Ƙwarai da gaske wannan sadaka ta kai kubuta daga wuta. Allah ya barrantar da mutum daga wuta. Allah ya kubutar da mu daga wuta. Muhammadu bin Munkadir yake cewa tanaza a rajulani, waɗansu mutane guda biyu sun yi jayayya fi nahiyatul masjid, a gefen masallaci, can gefe haka. Sai wani abu ya faru, suke jayayya tsakaninsu. Familtu ilaihima, Muhammadu bin Munkadir yake cewa sai na karkata zuwa gare su. Walam azal bihima, ban gushe ba tare da su hatta su talaha har suka daidaita. Dan jayayya ne ya samu a cikin masallaci can. Da sai na fahimta, sai na lura, sai na karkata zuwa gare su. Ban gushe ba ina ta daidaita su, ai ba haka ake ba, ai gashi har suka daidaita. Faqala Abu Huraira, yarani, ashe Abu Huraira yana cikin masallaci kuma yana kallon abin da nayi. Sai ya ce Abu Huraira, sai ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa man aslaha bayna sunaini, duk wanda ya daidaita tsakanin mutane guda biyu, istawjaba thawaba shahidi, ya cancanci me ladar shahidi. Ana fahimta? Ya cancanci ladar shahidi. Ta kuma ladar shahidi, ai mun san ladar shahidi. Yau mun sha bayanin mun daɗe muna bayanin shahidi ana can baya ƙwarai da gaske a cikin dai wannan surar. Cikin wannan sura ne ko cikin suratu Ali Imran? Tana ana fahimta ayo? Duk waɗannan al'akhbar da muka ambata duka, akwai wani babban malami da ake kira Abu Mutai Makahul, sannan malamin hadisi, Makahul ibn Mufaddal an-Nasafi, shi ya ambace su a cikin wani littafin sa da ake kira Al-Lu'lu'at. Duk shi ya ambace su a cikin wannan littafin jimala. Ana fahimta ko? To shine can ƙarshen ayar sai ce mi aram yawa, to duk wanda yayi wannan ibtiga mardatillahi, domin neman yardar Allah. Wannan duka da muka faɗa yayi su ne dan neman yardar Allah. Yace me? Fasawfa nu'tihi ajran azima. Sanu za mu bashi wato lada mai girma. Allah yake faɗan wannan ko? Yawa, za mu bashi lada mai girma. To kaga irin wannan akwai ayoyi irin waɗannan masu cikawa da irin wannan, kaza mai girma, kaza babba. To kaga kai ko ni ba wanda ya san girman abin,
amma Allah ya bar mu kan sanin girman abin alaysa kazalika yawa to ya nuna dai wani abu ne mai girma wanda ke Allah kaɗai ya san iya girman wannan abin da sannu za mu bashi lada mai girma to mu je a rama wa man يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. تمام. shine yace wa man yushaqiqir rasula duk wanda ya saba wa manzo sallallahu alaihi wasallama min ba'di ma tabayyana lahul huda bayan shari'a ta bayyana gare shi abinda Allah ya saukar bayyane gashi kuma yazo ya saba wa yattabi ghayra sabilil mu'minina kuma yabi wato ghayra sabilil mu'minina hanya wadda yake ba ta mu'mine ba ga hanyar mu'mine wadda ubangiji subhanahu wataala ya tsara musu wadda suke bi to shi da ya tashi sai ya bi tashi hanya ne bai bi hanyar mu'mine ba to shine ce nuwallihi ma tawalla za mu jibinta masa abin da ya jibinta da kansa me jibinta za mu bashi za mu kyale shi da wannan zaɓin na kansa a nan duniya sai mu jingina shi mu kyale shi da wannan zaɓin da ya yi na wata hanya ba hanyar muminai ba sai mu kyale shi da shi da sannan wa nuslihi jahannam kaga wancan a duniya kenan amma a lahira za mu ƙone shi za mu ƙonƙone shi wato za mu saka shi cikin wutar jahannama Allah ya sauka Allah ya tsare mu wa sa'at masira wato jahannama ta yi muni ƙwarai ta zama makomar mutum Allah ya tsare mu to kaga wannan akwai ad-Dhahhak yake cewa akwai waɗansu mutane da Qurayshawa suka zo daga Makka suka zo Madina suka musulunta ya aka yi sun man kalabu ila Makka sai suka juya murtaddina me aka yi musu ya aka yi sai suka yi ridda suka koma Makka sun zo Madina ma'ana sun yi hijira kenan suka musulunta shikenan sai suka bar Madina suka koma Makka sai Allah ya saukar wa man shaqiqir rasula wannan aya ne amma malamai suka ce a'a wannan sabawar da ake magana ba ta su ce ba a'a sabawa ce amma duk wani wanda ya saba wa manzo sallallahu alaihi wasallama ko ya saba wa umurnin manzo sallallahu alaihi wasallama ya kauce wa hanya ta muminai to Allah zai bashi da dabararsa a nan duniya zai bashi da dabararsa ranar lahira kuma ya saki cikin jahannam wasa'ad masira to shine to muje aram إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. تمام. to shine yace inna allaha lallai Allah la yaghfiru an yushraka bihi baya gafarta cewa ayi tarayya da shi wato ma'anar wannan duk wanda ya kasance mushriki ya taraita Allah da wani kuma ya mutu bai tuba ba Allah ba zai gafarta masa har abada ƙwarai da gaske ya yi tarayya da Allah a wajen bauta kuma ya mutu bai tuba ba Allah ba zai gafarta masa ba inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba liman yasha ga wanda ya so abin da bai kai shirka ba me ake nufi mutum yana sabon Allah kila wata kabira amma ba shirka ba cikin kaba'ir sai ya mutu bai tuba ba abin da ake magana kenan ya rasu bai tuba ba to akwai fatan Allah ya gafarta masa yawa ganin damar Allah yawa ko kuma ya hukunta shi gwargwadon laifinsa sannan ya gafarta masa
ina fata an fahimta. Al-Imam Tirmidhi ya ruwaito daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa sai na Ali yake cewa ma fil qur'ani ayatun ahabbu ilayya min hadhihi al-aya. A cikin alqur'ani ba wata aya wadda na fi so wato kamar wannan ayar, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Abinda wato sai na Ali radiyallahu anhu ya faɗa kenan. Ana fahimta ai ko? Ibn Furak yake cewa ajma ashabuna ala annahu cewa la takhalida illa lil kafiri, ba da wama a cikin wuta sai dai ga kafiri kawai. Wato kafiri kadai zai dawoma a wuta, amma musulmi annal fasika yace fasiki min ahli alqibla daga cikin ma'abuta alqibla idza mata ghayr ta'ibin idan ya mutu bai tuba ba fa innahu uzziba bin nari, za a azabtar da shi da wuta da wuta wala muhalata annahu yukhraju minha, ba makawa za a fitar da shi daga wannan wutar bi shafa'atir rasuli sallallahu alaihi wasallam, da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a fitar da shi, ba zai dawo ma wuta ba. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Amma dai ai kaga dai an ji jiki, alaysa kazalika, an ji jiki, an ji jiki. Fata a ce haka bai faru ba, ko ba haka ba, ya zama ba a kai shiga wutar ba, shine abin fata, ba a kai ga shiga wutar. Allah ya tsare mu daga shiga wutar. To shine ana fahimta ai ko? Abdulhaq ya ruwaito yace inna shaykhan min al-arabi, inna shaykhan min al-arabi, al-Bagawi ya ambaci wannan, yace wani dattijo, wani tsoho daga cikin irin larabawan ƙauyen nan, ja ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kala sai yace ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni shaykhun munhamikun fi dhunubi. Subhanallah, ni da kake gani na da cijo ne, na durmiya, na nutse a cikin zunubai wal khataya da kurakurai. Yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce illa anni lam ushrik billahi shay'an, sai dai ban tare ta Allah da wani ba, munzu araftuhu, tun lokacin da na san Allah. Ka kalli wannan, tun lokacin da na san Allah to ban tare ta shi da wani a wajen bauta ba. Yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa amantu bihi, kuma na yi imani da shi. Ana fahimta? To shine sai ce me amantu bihi, yace to fa ma hali inda Allah, tambaye suke yaya hali na zai kasance a wajen Allah ya Rasulullah, ka ji halin da nake ciki. Ai an fahimci halinsa ko? Ya tsufa. Sannan zunubai ya aikata daban-daban, kurakurai ya aikata, ya nutse wajen aikata su. Sai dai ya ce bai taɓa tare ta Allah da wani ba tun lokacin da ya san Allah, bai yadda ba, Allah kaɗai yake bautawa, sannan kuma ya yi imani da Allah. Ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambaya, to shi yaya halinsa zai kasance? Ana haka sai Allah ya saukar da wannan ayar, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kenan Allah zai masa rahama insha Allah. Tunda ai ya ce shi ba mushriki bane, bai shirka ba. Ana fahimta? So Allah zai gafarta masa, Allah zai masa rahama. Me cikin ayar aram? wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Duk wanda ya tarayya da Allah to hakika ya bata dalalan ba'ida, wato bata manisanci. Allah ya tsare mu. To mu je. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن
وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. Tana. Zai ce in yi da'una min dunihi ba kowa suke kira ba bayan Allah, wato baya ga Allah, koma da bayan Allah illa inathan, wato sai wasu abubuwa masu sunayen mata, inathan, abubuwa masu sunayen mata. Wa in yad'una ba kowa suke kira ba illa shaytanan maridan, wato sai shaytan wanda yake kangararre, shaytan maridan kangararre. Wato an ce wannan ayat ta sauka dangane da mutanen Makka, domin mutanen Makka sun, kamar da aka sani, sun bauta wa gumaka. Abin da ya kawo rikicin kenan tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bautar gumaka. To sai suka ambace su da sunan mata ko gumakansu, su ne Allata wal Uzza wa Manat. Lata mace ce, haka ne? Uzza ma mace ce, Manata ma mace ce, kan mace da sunan mata. To inda matsalar take shine a wajensu ba halitta mafi kaskanci da ta kai mace, ƙwarai da gaske mace kaskantacciya ce a wajensu. To amma kuma ga abin da suka fi girmamawa, wani suke gani shine Allahnsu, shine kaza, kuma suna kiransa da me, da sunan mata. Kaga rashin hankali yayi yawa cewa haza jahalu, wannan jahilci ne. Riga ta malam ka samu sandararren abu wanda baya motsi, baya ci, baya sha, baya amfanin ka da komai, mutum ya ce shi yake bautawa, kuma ya ambace shi da waɗannan sunayen. Ina fatan ana fahimta. Da shi ne. To ma abinda ma suke cewa, kun san kowace ƙabila, ce ƙabila ba ma wai doguwar, duk kowane iyali, mu ce iyali, kowane iyali suna da gunkin kansu, ba ma wai ƙabila ba ma wai Lata da Uzza da Manata ba. Kowane iyali suna da gunkinsu, suna da Allahnsu kenan wanda suke bautawa. To in sun tashi ambatan irin wannan alloli, abin da suke cewa shine yaqulun shine unsa bani fulan, unsa, ina ta macen bani fulan, iyalin gidan wane. Me suke nufi? Gumakansu. Ka kalli wani, ina ta macen bani fulan. Qalahu al-Hasan al-Basri shi fa ambaci wannan, Ibn Abbas da Abdullahi dan Abbas suka ambaci wannan. To sannan akwai wani abin nan da ake cewa illa inathan din nan, wani nau'i na masu bautar gumaka ko kuma masu bautar mala'iku. Illa inathan din nan suna nufin mala'iku liqaulihim al-mala'ikatu banatullahi, ba haka suke cewa ba? Mala'iku ‘ya'ya mata ne nawa? Wai na Allah. Abinda suke cewa kenan, mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Kuma su ne maceta ɗinmu a wajen Allah, haka suke cewa. Su ne maceta ɗinmu a wajen Allah. Akwai ƙira'a a Aram. Akwai ƙira'a ta abin nan, ta Abdullahi dan Abbas, maimakon illa inathan sai ke karantawa illa wathanan. Illa wathanan maimakon illa inathan. Yawwa sai karanta illa wathanan. Haka ma Abubakar al-Lambari ya ambata, yake cewa haddathana Nasr ibn Dawud, daga nan sai Abu Ubaid, sai Hajjaj, har zuwa ga Urwa shi kuma daga mahaifinsa. Aisha radiyallahu anha take cewa annaha kanat taqra'u, tana karanta wannan ayar, in yad'una min dunihi illa awthanan. In yad'una min dunihi illa awthanan, sai gumaka.
illa ausa maimakon illa inasan. To mu je aran ya ce me لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. na'am to ka gani in yad'una illa shaytanun marida ko haka ne يدعون من دونه wa in yad'una illa shaytanan مريدا. marida la'anahu Allah نعم. Allah ya la'ance shi la'anahu Allah Allah ya la'ance shi wa qala to da yake ya fahimci Allah ya la'ance shi sai ya ce shi shedan sai ya ce la'attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa lallai zan kwashi wani yanki nasib wani kaso mafrudan wato abin nan wani yanki daga cikin bayinka ya Allah to zan kwashe su zama mutane na shedan la'attakhizanna min ibadika nasiban kaso na mutane mafrudan yanki na mutane su zama cikin kasonsa ana fahimta ko wato ma'ana zan kwashe su in mayar da su nau yake cewa ya batar da su da batarsa abin da yake cewa kenan ya zo a cikin khabar yake cewa min kulli alfin wahidun lillahi wal baqi lafu lishaitan duk cikin mutum dubu to zai yi kokari ya ga ɗaya ne kawai na Allah amma 990 da nawa da tara duk nasa ne duk lishaitan duk nasa Allah tsare mu malam ya ce wa hada wannan ma'anar ingantacciyar ma'ana ce yawwa fadar Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi ga Adam tana ƙarfafa wannan maganar ta maganar 999 na ran tashin kiyama ya ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ce masa ib'ath ba'asan nar ka fiddo mana kason wuta ai mayyiz ahlan nar ka bambance mana ka tace mana kason wuta wato yan wuta shine ba'athan nar fa yaqulu sai ce wa ma ba'athun nar me kason wuta ya Allah fa yaqulu min kulli alfin daga cikin kowane dubu 999 999 ana fahimta 999 kuma wannan hadisi ne ingantacce al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a hadisi na 6530 haka ma Imam Muslim ya fitar da shi a hadisi na 222 duka dai daga hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ana fahimta to shine malam ya ce wa ba'athun nar abinda ake kira ba'athun nar anan shine nasibu shaytan kason shaytan shine wannan 999 Allah ya tsare mu wallahu a'lam minha annahum kanu yadribuna okay to wannan mun shiga wata magana ba dole bace ba to mu je a rama ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. تمام. فشين يتشي ولا أدلنهم
kuma lalle zan batar da su. Ba mun ce ya ce zai kwaso kaso mai yawa daga cikin su ba? Yace to kuma lalle zai batar da su. Kuma wal umanniyannahum, haka ne? Kuma zan goratar da su, wato zai batar da su ta hanyoyi daban-daban. Yau sun kaza, sun shugabanci, sai a jefa waswasi, kalle-kallen kaza. Balle kila lokacin da shaidan yake wannan magana kaga ba social media, haka ne ko? Yawwa, to kaga yanzu su abin nan sun ƙara wa shaidan abin nan kayan aiki. Alaysa kazalika? Domin abin nan social media ga a wajen waɗansu mutane to kayan aikin shaidan. Alaysa kazalika? Kayan aikin shaidan. Domin sharrin da ke ciki a wajen waɗansu, sharrin da ke ciki to yafi alkhairin da ke ciki. Ƙwarai da gaske. Wajen waɗansu in ba kaɗe-kaɗe da kalle-kallen bidiyo da kaza, social media ba komai bane ba. Amma a wajen waɗansu, wato waje ne mai amfanin gaske, ilimi ne maras iyaka. Yawwa, amma sai wanda ya sani. Ilimi ne maras iyaka, tambayoyi ne ga ansoshi kusan kowanne, ƙwarai da gaske. Amma a wajen mafi yawa, abin ba haka yake ba, algata ma. To shi ne ce zai batar da su, kuma zai gorantar da su, wato zai sa buri a cikin tunaninsu. Dole sai mun yi kaza, sai mun yi, wato son tsawon rayuwa, sai mun gina kaza, sai haka dai. Kuma yace wala amurannahum, zan umurce su, falyubatti kunna adanal al'ami, sai sun tsaga kunnuwan mai dabbobi. Ai kaga wannan sun yi shi ko? Yawa, a da wancan su bahira ɗin can da aka yi, wanda suke tsaga kunnuwansu da hamma jikinsu. Wala amurannahum, za mu ƙara bayani insha Allah. Wala amurannahum, kuma za mu umurce su falyughayyirunna khalqallahi, su canja halittar ubangiji. Sai ga mutum haka kurun lafiya lau ya zazzane jikinsa. Ƙwarai da gaske, lafiya lau ya mai da kansa wani abu daban. Kaga canji ne na halittar ubangiji. Ga gashinsa yadda yake lafiya lau, sai ga ya murɗe shi ya haɗa da wannan ya yi kaza. Haka ma mata, ƙwarai da gaske, shi ma duk canjin halittar Allah ne. Ga yadda Allah ya baki, ya ki kyakkyawa, ya yi kaza da gashin ki mai kyau, a'a duk bai ishe ki ba, ki gode wa Allah ba, sai kin ƙaro wani kin saka, wai kina so ki birge. Alhali kuma za mu kai gare shi, duk wadda ta yi wannan Allah ya mata mai, Allah ya tsine mata. Ƙwarai da gaske, duk wadda ta ƙara wannan gashin, da ita da ta ƙara, da wadda ta ƙara mata, duk Allah ya la'ance su, Allah ya ɗebe musu albarka. Ƙwarai da gaske. Abin yana da muni, kuma unfortunately matanmu ba su mai da hankali ba, da iyayen da 'ya'yan suna ganin shine birgewa. Ai dole ne ta abin nan, ita ma ta kai matsayi, ta yi dole ne ta sa. Kuma wannan gashin ni kamar da naji ana cewa tsada ke gare shi, haka ke cewa na ka gani 500, rabin miliyan wannan gashin, rabin miliyan kike sai gashi na rabin miliyan, wanda da shi ne kuma Allah zai tsine mata fa. Subhanallah. Allah sauka. To wannan duk canjin halittar Allah ne. Ke da halittar da Allah ya miki, ita kyakkyawa ce. Wani lokaci ma suna ɓata kansu ne, kyakkyawa mai kaza kaza, amma ta sa wannan gashi sai ta koma wani abu. Sai kaga in dai ba ta sa kaza ba, ka bambanta da wata inyamura ce. Ƙwarai da gaske, da sauka. To shine da ya ce wala amurannahum falyughayyirunna khalqallahi, dan umurce su canja halittar ubangiji. Wa man yattakhidhi shaytana waliyan, duk wanda ya riki shaytan ya zama majibincin al'amuransa min dunillahi, ya bar Allah, faqad khasira khusranan mubina, hakika ya tabe, wato tabewa mabayyaniya.
Allah ya tsare mu. Malamai sun yi saɓani a cikin wannan canjin da ake tagayyir din da ake magana ne. Wasu sun ce a wajen dabbobi canjin halitta wajen dabbobi wanda Allah ya hana, wasu sun sako da alkhisa wato dandaka. Ai an san abin da ake kira dandaka ko? Yawa yadda ake dandake dabbobi irin don su girma, yawa a samu nama mai yawa kaza. Wannan malamai sun saba, wasu na gani in dai don gyaran nama ne ana iya yi, za mu kai gare shi. Ana fahimta ko? Yau amma anan malam ya sako shi. Yau haka ma akwai wanda suke don alama su cirewa dabbobin su ido don ya zama don su gane duk inda suka shiga su gano su. Akwai wanda suke yanke musu kunnuwa. Malam ya ce wa zalika kulluhu ta'dhibun lil hayawan. Wannan duk azabtar da dabbobi ne, Allah ya hana shi. Ka gani? Azabtar da me? Dabbobi. Ka kalli algatan azabtar da dabbobi ne. Ka kalli alqur'ani. Shekara 1400 da nawa? Yau ana magana haƙƙin dabbobi. Kar a yi abin da zai cutar da dabbobi. Yau amma yanzu sun zo suna gani kamar wani abu ne suka yi wani. Ƙwarai da gaske alhali ƙur'ani ya riga su. Ka karamukum Allah. To shi ne. To sannan kuma akwai taharimun da tahlil bit tuguyan. Wato mutane suna zaɓar wasu abubuwa sai su ce halal ne gare su. Sai su zaɓi wani abubuwa sai su ce kuma haramun ne. Ta hanyar ƙetare iyaka. Shi ma wannan Allah bai yarda da shi ba. Wa qawlin bi ghairi hujjatin wala burhan. Kuma wannan maganganun da suke yi duka ba dalili na kusa ko na nesa. Haka suke yi kawai. Su kunnuwa da dabbobi ai wani abu ne wanda yake ƙara wannan dabbobin kyau. Da zaran ka cire kunnen dabba ko kuma ka tsage kunnen dabba sai ta tashi daga dabba wadda aka sani sai ta koma wani abu. Kwarai wannan kin da Allah ya bata kai ka abin nan ka bata mata shi. To fa lidhalika ra'a shaytan ya ga an yi gaira biha khalqallahi, ya canji halittar Allah da wannan ta'ala madaukakin sarki. Ya zo a hadisin iyad himar al-majashi'i yace wa inni ubangiji yace wa inni khalaqtu ibadi, lalle ni na halicci bayina hunafa kulluhum, dukan su mutanen kirki masu mai da al'amuransu duka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wa inna shayadina sai shaidanu suka zo a tadhum suka zo musu fashtalahum duka, wato suka kwashe su an dinihim, suka kwashe su daga addininsu, wa harramat alaihim suka haramta musu ma halaltu lahum. Allah yake cewa sai shaidanu suka zo sai suka kwashe mutane ga barin addininsu, suka kwashe su ga barin karantarwa addininsu, suka haramta musu abinda na halatta musu, in ji Allah. Wa amaratuhum kuma suka umurce su an yi shiriku bi, su yi tarayya da ni, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Malam unazzil bihi sultana, ga abin da ban saukar da dalili hujja a kansa ba. Wa amaratuhum wannan shaidanun sai suka umurce su an yi gayyaru halki, su canja halitta ta. Suka umurce su canja halitta ta. Wato kenan shi yasa muke gani wannan canje-canjen da ake da shafe-shafe, sai ga mutum ya koma kamar ba shi ba, mace ta koma kamar ba ita ba. An yi wani shafe-shafe ta tada ta daga mutum yar adam mai kyau ta koma wani sifa daban da wannan shafe-shafe. Allah ya sauka. Da sannan ya ce a taitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abul Ahwas ya ce na zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ana kashiful hay'ati, wato ina cikin wata kama maras kyau. Yawwa kashiful wato rasul hay'a,
irin cikin kama kaya na tsofaffu haka dai ba kwarjini. Ƙala sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ce hallaka min mali, ya tambaye shi kana da dukiya? Ƙala ya ce qultu na'am, na ce ya rasulullah ina da dukiya. Ƙala min ayyil mali, wani irin nau'in dukiya kake da shi? Qultu min kullil mali, ya ce ina dukiya ta kowane fage. Wato kenan ko da yake ganin sa haka cikin wannan sifar, to yana da dukiya kala daban-daban. Ana fahimta ai ko? Sai shiga lissafa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga dai ina dukiya min alkhairi ta dawakai, ina dukiya ta raƙumai, ina dukiya ta bayi. Yawa Abul Walid ya ce yana dukiya hatta tumakai da awakai da sauransu dai. Ƙala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa fa iza ataka Allahu malan, idan Allah ya baka dukiya, falyura alayka atharuhu, aga alamar wannan dukiyar a jikinka. Ana fahimta ko? In Allah ya baka dukiya to aga alamar wannan dukiyar a jikinka. Kar Allah ya ba mutum dukiya ya zama dukiyar daban kuma shi daban. Yawa ka san usually masu kuɗin ƙauye ina tsammani sun fi irin wannan ko? Ya ga mutum mai dukiya ne mai kaza ne, amma in ka gan shi can daban baka sayan sa taro. Kwarai da gaske baka sayan sa taro. To shine yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace masa idan Allah ya baka dukiya to ya ga dukiyar nan, ya ga alamun dukiyar nan a jikinka. Sun maƙala sannan sai ya ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wannan dabbo hal tuntiju ibilu qaumika, raƙuman mutanenka suna haihuwa kuma su haifi ‘ya'ya lafiya lau? A'a, sihahan azanuhuma ko kuma azanuha, wato su haife su kuma su haife su da kunnuwa lafiya lau. Sannan kuma fata'amidu ila Musa, a haifa ma ‘ya'yan dabbobi lafiya lau, ‘ya'yan raƙumanka lafiya lau, sai ka je ka nufi Musa aska, fata shukka azanaha, sai ka tsaga kunnuwan wannan dabbobin naka, ‘ya'yan dabbobin naka. Fata ƙulu hadhihi buhur, sai ka ce wannan buhur ce. Wata shukku juludaha, sai ka tsaga wato ainihin fatar jikinta. Fata ƙulu hadhihi surmun, sai ka ce wannan surmun ce. Wato sunaye ne wanda suke musu can. Duk akwai ma'anonin sa. Wannan kuna yin sa ne lituharrimaha alaika wa ala ahlika, domin ku haranta wa kawunan ku wannan dabbobi kuma ku haranta wa iyalinku. Qala qultu ajal, yace haka ne ya rasulullah, lalle muka yi haka. Yake ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala wa kullu ma ataka Allah, duk abinda Allah ya baka to hillun, wato halin ne gare ka. Ba wani ka keɓe kaza ka yi masa alama ka ce a wannan na dabbobi na allolinku ne, ka keɓe kaza ka yi masa alama ka ce wannan mata ba su ci, ka keɓe kaza ka yi masa alama ka ce wannan kaza. Duk abin da Allah ya baka to halal ne gare ku ci. To sannan kuma ka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa wa musalla, aska ta ubangiji ahaddu min musika, tafi aska ka kaifi. Askar da kake sawa kana tsage kunnuwan dabbobinka, to askar Allah ta fita ka kaifi. Wato Allah zai azabtar da kai da wata aska wadda ta fita ka kaifi. Wasa'idullah, haka ma dantsan ubangiji kamar da aka ambata anan, Allahu alam da sa'id dinsa, ashaddu min sa'idika, kuma yafi dantsan ka ƙarfi. Ana fahimta aiko? Saboda haka irin wannan ɗabi'un ku basu, wato abin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙarin nuna masa kenan. Ƙala ya ce qultu, sai na ce ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ara'aita rajulan, ba ni labari mutum ne nazaltu bihi, sai na sauka a wajensa a matsayin baƙo. Na sauka a wajensa a matsayin baƙo. Falam yaqrini, wato sai yake karɓa, wato ya ƙi min diyafa irin ta baƙo. Ana fahimta?
thumma nazala bi a kwana a tashi sai shi ma sai ya zo ya sauka bako a wajena afa aqrihi am ukafi'u in yi masa diyafa ta matsayinsa bako ko in saka masa da abin da ya yi min can baya ni ma in kyale shi faƙala bal aqrihi mun sallallahu alaihi wasallam ce a karka saka masa kai masa diyafa ka karɓe shi hannu biyu a matsayin bakonka ana fahimta ko kaga na daidai annabi sallallahu alaihi wasallama anan ya umarce shi da abubuwa guda abin nan da yawa ma na daidai in Allah ya baka wadata to a ga alamar wannan wadatar a jikinka yawwa a ga alamar wannan wadatar ganin wannan alamar a jikin mutum alamar nuna godiya ce ga Allah subhanahu wataala ana fahimta ko to sannan wannan sunaye da suke ba dabbobinsu don waɗansu manufofi nasu annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da cewa wannan bai da amfani yawwa dabbobinku ne bai kamata ku azabtar da su sannan tsagi kunnuwansu da kuke yi da waɗansu sunaye to ku sani cewa Allah yana da abin da yake tsage ku da shi wanda ya fi naku kaifi ana fahimta aiko wato sannan ya tambaye ƙarshe idan abin nan idan mutum ya munana maka kai ma idan ya shigo hannunka kana iya munana masa shine ma na wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a yau bako ne kai ka je bako a wajensa sai ya karɓa ka hannu bibbiyu ya yi ma da ya fa irin ta baki yaki sai gashi a kwana tashi ma ya sauka bako a wajenka yau a kwana tashi sai ya zama bako a wajenka to ya za a yi za ka rama ya rasulallah ya ce a kar ka rama ka kyautata masa sura minti 5 tana ina fata an fahimta to daga ciki kamar yadda muka ce akwai maganan dandaka da ake yi yau waɗansu malamai suna gani ana yi don gyaran nama ne wannan haka yake a mazhabin malikiya ko saboda gyaran nama kana iya dandake mafi yawa ai bunsura ake dandakewa ina ji har da raguna ko har da shanu ana yi okay to an ce saboda gyaran nama ana iya yi yawa amma abin da ake wato akwai dan azabtarwa ga su dabbobi domin kaga bubbuge abin da ake ga algata malam da mutum aka bubbuge nashi kaga abubuwan sai su lalace to su hadisin wanda suka dogara da shi wanda suka dogara da shi wanda ke hadisi ne ingantacce innama yaf'alu zalika alladhina la ya'lamuna masu yin wannan mutane ne wanda ba sani ba hadisin da suka dogara da shi kenan ina fata an fahimta yawa to sannan kuma maganar da muka yi na maganar ƙarin gashi annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma a wani hadisi wanda yake hadisi ne ingantacce yawa imam bukhari ya fitar da shi wurare har guda 3 imam muslim ma ya fitar da shi abu dawud ya fitar da shi tirmidhi ya fitar da shi nasa'i ya fitar da shi haka ibn majah haka ibn hibban haka imam ahmad da dai duka ne daga hadisin abdullahi dan umar annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ya tsine ma alwasila wal mustawsila yawa da mai ƙarin gashi da wadda aka yi wa da mai yin da wadda aka yi wa duka Allah ya tsine musu Allah ya ɗebe musu albarka ya la'ance su ana fahimta ko yawa kaga wannan babban musiba ce ko babban musiba ce saboda haka yana da kyau matan musulmi su kiyaye wannan alaysa kazalika yawa kar kawa me kuma da yawa daga cikin maza ba sun ƙarin gashin ma ya wasu ne waɗansu wanda kila zuciyarsu ta koma abin nan ɗan mulkin mallaka ɗan iyayen gida da jin su ne suke son irin wannan kadai amma kyan mace na asali ai shine kyau alaysa kazalika shine kyau mu aje nan abin da muka faɗa daidai ubangiji Allah ya ba mu lada wanda muka yi kuskure ubangiji Allah ya fi mana Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata ubangiji Allah muna roƙonka wannan 10 na ƙarshe wanda muke ciki ya Allah duk albarkar da ke ciki Allah ka ba mu ita ya Allah ka ba mu ita duk alkhairin da ke ciki ya Allah ka ba mu shi alkhairin da ke ciki ya Allah ka ba mu shi ya Allah duk gafarar da ke ciki ya Allah gafarta mana duk yanci daga wuta wanda Allah zai yi ya Allah ka saka da mu ya Allah ka saka da mu
masu sadakoki ubangiji Allah ya saka musu alkhairi, wanda ke da niyya ba sa da shi Allah ya hore musu, Allah ka hore mana baki daya. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa assalamu alaikum.